Barka dai, sunana Hauwa. Yau muna so mu san yadda za a yi sabulu mai kanshi, wato za a sa mishi wani abu kamar turare wanda ake kira kamar madaran turare. Akwai kala biyu, ana da wanda ake kira essential oil a turanci, wato shi ana samun shi ne daga ko itatuwa ko ganye ko jikin sassaken bishiya da dai sauransu. Sai kuma akwai wanda ake yi a kamfani da za su yi amfani da wasu abubuwan haɗe-haɗen su haɗa shi, to su ana kiran su fragrance oil. Da kuke ana magana natural da wanda ba natural ba ne, to wanda dai natural ɗin ne su ne essential oil, wanda kuma ba natural ɗin ba ne su ne fragrance oil. Amma ana samun ma fragrance oil ɗin wanda shi yana da natural kaɗan a cikin shi. To abin da dai ya fi amfani a nan shi ne, idan dai za a yi amfani da wani abin ƙanshi cikin sabulu, a tabbata cewa kamfanin da ta iya yi wannan abin ko kuma ya yi wannan sinadarin ƙanshi ɗin, ya tabbata cewa an yi shi ne don na amfani da shi a kayan jiki, wato sabulu, man shafawa da dai sauransu. Domin ana da irin waɗannan turarukan daban-daban, akwai wanda ake sawa a cikin abin da ba za a sa a jiki ba, wato irin su sabulun da ake wankin kaya da shi, ko sabulun da ake su wanke-wanke da wanke mofin ƙasa da su wanke mota da sauransu, an san akwai turare irin wancan. To su wancan balle dai an yi su don jiki ba kai. Kuma na biyu shi ne a san yaya halin wannan turaren yake, domin akwai turare da idan an zuba su a cikin sabulu zai sa abin ya canza kala, ko ya yi yellow, ko ya yi brown, ko ya yi baƙi. Akwai wanda kana zubawa zai sa sabulun ma ya daskare, wani zai sa sabulun ya yi gudaje, wani kuma ba abin da zai yi ma sabulu, haka sai inda ka sa shi haka kawai zai ci gaba da yi har ka samu sabulu, wani ba abin da zai yi ma sabulu. To saboda haka idan dai kun samu sabulu, a tambaya ko wanda ya sayar da shi ko kuma wanda ya haɗa turaren, menene halin wannan turaren a cikin sabulu? Ɗaya, zan iya amfani da shi ma sabulu? Biyu, menene halin shi? Idan kun san wannan, za ku iya amfani da shi. Wasu ma idan ma kun yi amfani da shi, zai ƙanshi mai daɗi, amma bayan kaman kwanaki kaɗan ko sati ɗan da kaɗan, ba za a ƙara jin ƙanshi ba, kuma sai ya zama kaman kusa ba, wato ƙanshin ya ƙare, zai iya jure sabulu. Duk da haka yanzu dai yau za mu yi amfani da sa tare kala biyu. Wannan da ke nan sunan shi lilac, shi an ba shi suna ne na fure daga wani kamfani da ake kira Brambleberry. To shi sun ce wannan baya canza kala, amma zai iya sa sabulu ya haɗu da sauri-sauri. Wannan kuma sunan shi Relaxing, kamfanin shi ma the same company, amma su sun ce wannan bai yi komai, sabulu ba zai daskare ba, sabulu ba zai gudaje ba, amma bayan ɗan kwanaki sabulu zai duhu, zai yi brown. Saboda haka za mu yi sabulu don mun haɗa ga man sabulun kamar yadda muka yi kwanakin baya. Mun yi amfani ne da man zaitun gram 400, da man kwakwa gram 115, sai kuma da manja gram 115, amma sai dai mun yi amfani da manjan da aka yi bleaching nashi, wato ba jan muka yi amfani da shi, muna so mu ga yanda kalan za ta canza. Bismillah.
kamar yadda dai aka saba za a saka gilashin ido, a saka glove, a tabbata an sa hannu riga mai hannu mai dogon hannu, tabbata kuma yara da su dabbobi da dai komai da komai ba su kan hanya, an fice ciro komai da komai sai a haɗa ga ruwan layi namu. Na riga na yi shi, na zuba layin a ciki ya yi zafi ya huce. Wannan kuma na riga na auna shi kamar yadda, idan dai ba ku san yadda ake aunawa a sauransu sai ku duba bidiyo namu na baya za ku ga yadda aka yi wannan dalla-dalla. Fara saka stick blender mu a ciki, ta cewa an cire ba iska a ciki. Sai mu zuba, za ku iya zubawa da hankali ko ku zuba a gefen stick blender yadda ba zai fansalo ba ko kuma ba zai je ya jawo iska ya shiga ba. A je wannan a gefe. Ini zai fara yin fari-fari-fari-fari amma har yanzu akwai mai sani kafin ku yi sabulu. Kowace madarar sabulu yana da ainihin yawan da za a yi amfani da shi. Za ka iya sa da yawa ma ba zai ma mutum kamar wani ɗan kaɗan ake sawa, in ba haka ba zai iya jawo matsala na amfani da sabulu. Shi ne za ka ji ana maganar fragrance calculator, wato a yi a auna ko kuma a yi lissafi a kan irin yawan turaren da za a yi amfani da shi. Bari a ajiye wannan. To, yanzu za mu raba sabulun gida biyu don mu sa turaren daban-daban ga yadda suke. Ga cewa waɗannan turarukan da zan amfani da shi an ce za a yi amfani da shi ne gram 20 kilogram 1 na sabulu. To saboda haka na kunga na raba sabulu yanzu zan amfani da gram 10 a nan da amfani da gram 10 a can. To gram tun da dai ɗan kaɗan ne yau za mu yi, ya kamata ne a ɗauka wani gilashi don shi turarin ku magani za ku ga a cikin glass aka saka. Shi madarar turare yana da ƙarfi, yana iya cin roba, shi yasa ba a saka shi a roba. In ma akwai roba ma akwai roban irin da ake sakawa, ba kowane roba ba kawai zai ci. Sai ku yi amfani da gilashi ku ɗora a kan skin kamar yadda muka saba, sai ku auna gram 10. Amma tun da wannan ɗan kaɗan ne, ni na san cewa ma wannan don na riga na taɓa yi teaspoon 1 gram 5 ne. Saboda haka zan sa teaspoon 2. Bari mu fara da shi lailakan kafin a yi, tunda an ce mana zai iya haɗuwa da sauri. Sai mu ciro mold na mu, ga mold ɗaya da zan saka wannan. Sai mu cire teaspoon guda 2 cikin sabulun ɗaya. Yana
kanshi kaman fure haka. Zaku iya saka shi stick blender din. Garwaya amma. Zaku iya garwaya ba. Da hannu. Dai tabbata garwaya. Kuma wannan abun haɗin yayi ruwa. Karshe ya. An gama kenan masu nan guda biyu. Wannan mun saka lilac, wannan mun saka relaxing. Kuma washi abun nan mai haɗu idan ya zo ya haɗu za a cire shi zuwa gobe haka ko jibi. Domin wannan mold da na yi amfani da shi silicone ne, wani lokaci baya barin iska dan shiga gefe-gefen da zai dan sa sabulin ya ɗan yi ƙarfi. Za mu iya barin shi kwana ɗaya ko biyu ko uku ma a cikin nan. Ne mun ga cewa za mu iya cire shi ya fita ba ya daddanewa. To, sai mun dawo wurin cire sabulin mu ga yadda ya zama. Mu ga canza kalan da suka ce wannan zai yi da wannan kuma an ce shi ba zai canza kala ba.
Jama'a barka, yanzu sabulun mu yayi kwana biyu tunda muka yi shi. Amduba, tuna ban saka kala ba. Mun saka madara turare ne kawai. Ga wannan wanda aka sa na fure, wato ne ma sunan shi. Ga wannan aka saka lilac. Shi dama na gaya muku an ce bai canza kala biyun ko ne ba sa. Sai ga wannan kuma wanda muka sa relaxing da aka ce zai duhu. Kun ga ya riga ma ya fara yin brown brown. Saka kala ba kuma duk sabulu ɗaya ne kawai na raba zuwa biyu amma kun ga ɗaya ya duhu inda ma suka ce wannan ma zai duhu ya fi haka bari mu yanka kun ga cikin har yanzu fa amma yadda yake shan iska zai duhu bari mu yanka rabo Same relaxing wanda an same aila. Kun ga yadda madaran turare idan iya canza yanayin sabulun. Idan kun san yadda abin zai yi da sabulun, a kusan yadda me ya kamata ku yi kafin ku yi sabulun yadda ba zai ɓata muku ba. Kun ga da a ce an sa wani kala ne, kila an saka ko yellow ko green ko blue, a wannan sabulun to kila ba zai kyau ba, blue ɗin ba zai fito kamar yadda blue zai fito a wannan wato ya abubuwan za ta za a yi tunani tukunna kafin a yi to zan ƙara samu ko hoton yadda sabon ya kasance bayan wasu kwanaki san ko zai ƙara duhu kamar da sun ce zai duhu ma ya fi haka kusan chocolate brown ba mun gode sosai sai mun ƙara saduwa kuma a wata video da za mu yi magana a kan yadda ake saka kala a cikin sabulu. Ka kumanta in kuna da wani tambaya ku yi tambaya ba da ansa kuma ku danna like ku danna subscribe a video na yadda ku dinga samun video na akai-akai. Mun gode.